sauraron mu barkanmu da wannan lokaci. Har yanzu muna nan a cikin littafi mai suna FATTOMAH wanda shahararriyar marubuciya Namira ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji yanzu da ya sake ki shi ba shi da asara dama ba damunsa kika yi ba. Bare kuma yanzu kin bar shi zai ga kamar ya samu abin da yake muradi. Ke kuma kina nan kina kuka a kansa. Ki daina wannan kukan ki dinga addu'a Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a cikin rayuwarku gaba ɗaya. Amma nuna tashin hankali ba naki bane tunda yanzu haka ba a matsayin matarsa kike ba. A nan muka tsaya yanzu kuwa insha Allahu za mu ci gaba. Cikin shishshiƙar kuka ta ce wallahi Aira ba zan iya ba wallahi ina matuƙar ƙaunarsa tun sanda muke Paris wallahi idan na rasa shi ban san halin da zan shiga ba. Rai ɓace Amisha ta ce rasawa ta nawa kuma ai wallahi kin cuci kanki. Ni ce na samu damar auren mutum kamar Imaduddin ai wallahi ko da kullum zai dinga dukana yana yagar naman jikina ba zan ci ya sake ni ba. Dan na san wata rana ni ce zan ci riba amma har ki iya buɗe baki ki ce wai ya sake ki kin bani mamaki da kunya wallahi. Hannunta Aira ta kama bata ce komai ba suka haye sama banda juyi babu abin da yake kan royal bed din nasa da ke cikin master bedroom ɗinsa. Tunaninsa ya kasu gida-gida bai san abin da ya kamata ya yi ba amma dai ya san tabbas ba zai taɓa yarda a zubar da cikin da ya kasance shi kaɗai yake damarsa ba zai iya wannan kasadar ba. Tsaki yana tunanin yadda zai ɓullo wa al'amarin haɓarawon bacci ya yi gaba da shi ko tunanin wata Salma bai yi ba kwata-kwata ma ya manta da ita. A hankali ya tura ƙofar ɗakin yana kallon fuskar ta bacci take yi don bata san ya shigo ba. Tsayawa Kamal ya naɗe hannayensa a ƙirjinsa yana ci gaba da kallon kyakkyawar fuskar ta sosai yake jin yarinyar a cikin ransa. Tunaninsa ɗaya hanyar da zai bi wajen ganin ya mallake ta a matsayin mata. Buɗe diradarin idanuwanta ta yi a hankali tana kallonsa sosai ta yi mamaki don ita bata taɓa ganinsa ba tun da ya zo garo. Ƙoƙarin tashi ta yi ya ƙarasa wajenta yana riƙe hannunta ta jingina da jikin gadon sannan ya ce sannu kin ji? Kallonsa ta yi kawai amma bata ce komai ba. Zama ya yi kan kujerar da ke gefen gadon yana fesin ɗinta ya ce ina son na tambaye ki Fattum kan ai? Gyaɗa masa kai ta yi don magana ma wahala take mata. Numfasawa Kamal ya ce Fattoma me yasa baki sanar da ni cewa ke matar aure bace? Da sauri ta ɗago kanta tana kallon shi sai kuma ta ɗora ɗan yatsanta a kan ƙirjinta alamar tambaya. Yana mata kai ya ce Fattoma da ban saka wa raina so da ƙaunar ki ba. Da kin sanar da ni cewa ke matar abokina ce da na saba wa zuciyata yanda za ta haƙura tun farko da ke. Why Fattoma? Tun da ya fara magana Fattoma ke kallonsa da mamaki don ita ta kasa gane abin da yake nufi kuma bata san inda ya dosa ba. Da ƙyar ta buɗe idanunta cikin siririyar muryarta ta ce ni ban gane ba. Murmushi ya yi kawai ya miƙe ya ce shikenan ki yi baccinki kafin su dadi su zo. Yana gama faɗar haka ya juya ya fita. Shiru Fattoma ta yi tana tunanin maganganun da Kamal ya faɗa mata har sannan ta kasa gane inda zancen nasa ya dosa. Ganin tana wahalar da ƙwaƙwalwarta ya sa ta koma ta kwanta a hankali ta rufe idanunta ko ta samu nutsuwa cikin ranta. Wata kyakkyawar motsawa cikinta ya yi wanda hakan ya sanya ta saurin dafe cikin da tsoro fal a fuskarta. Sosai hankalinta ya tashi tunaninta shikenan mutuwa za ta yi kayan cikinta motsi suke yi. Wannan tunani ya sanya Fattoma ta fashe da wani irin raunataccen kuka tana dafe cikin nata. Da sauri suka ƙaraso gabanta Mummy ta sunkuya daidai fuskarta tana kallonta ta ce Fattoma lafiya ko jikin ne? Gam ta riƙe hannun Mummy tana ci gaba da kukanta sosai hankalinsu ya tashi. Hakan ya sa Jawad ya ƙaraso gabanta yana dafa ta a sanye ya ce Fattoma menene? Yan ba su amsa ta yi kuma dama ɗabi'ar ta kenan in dai tana kuka ko za ka mutu ba za ta baka amsa ba kuma ba za ta yi shiru ba har sai sanda ta ga dama. Da Sulaiman ya shigo cikin ɗakin kansa a ƙasa don babu wanda ya kalla. Sanye yake cikin wasu English wears blue kala ya ɗora pickup white kala a kansa. Ya yi wani irin kyau mai ɗaukar hankali. Kallonsa dadi ya yi shi ma ya kalle shi sai kuma ya ƙaraso wajen su babu yabo babu fallasa ya ce good morning dad. Shi ma dadi ciki ya ce morning. Wajen Mommy ya tafi
tafi suka gaisa sannan Jawad wanda har sannan ba wata maganar arziki suke ba. Kallon su yayi duka ganin yanda suke tsaye charko-charko sai kuma ya kalli Fattoma wacce har sannan take kukan ba tare da ta yi shiru ba. A hankali ya ƙarasa wajenta cikin tafiyarsa mai nuni da jin kansa da kuma mulki wanda suke taƙama da shi. Ƙamshin turarensu ta ji ya sanya ta yi saurin buɗe idanunta domin ko a mafarki ba za ta taɓa mancewa da wannan ƙamshin ba. Banda zaro ido babu abin da Fattoma take. Jikinta ya fara rawa tana son furta wani abu amma ta kasa. Ganin haka ya sanya dadi ya ƙaraso wajen ba tare da ya yi magana ba ya janye shi daga gabanta. Da mamaki Imad ya juyo yana kallon dadi ɗin nasa ya ga shi ma kallonsa yake fuskar nan a haɗe kamar hadari ya ce Malam get out. Baki buɗe Imad ya kalli mahaifin nasa jin abin da yake cewa ganin yadda yake kallon sa dadi ya ce ko dai baka ji abin da na ce ba sai na sake maimaitawa. Sun kuyar da kansa kawai yayi dan baya son suna musu da dadinsa akan maganar. Dadi ya ce let me tell you something Imad wallahi duk randa na sake ganin ka a cikin asibitin nan da niyyar zuwa inda yarinyar nan take wallahi sai na ɓata maka rai fiye da tunaninka. I will show you the other side of me. Idan kuma kana tunanin ba zai yiwu ba to dan Allah ka sake shigowa wat ɗin nan. Tsabar bakin ciki Imad ya kasa magana bai ɗauka dadi zai iya faɗa masa irin waɗannan maganganun ba. Ya yi zaton komai ya shige da ya ga ya shigo bai kore shi ba ashe ba haka abin yake ba. Hannayensa ya zuba a cikin ajiyu sannan ya fice daga wat ɗin kamar wanda zai tashi sama. Sosai Momi ta ji rashin jin daɗin abin ya taɓa mata zuciya musamman ganin yadda ta ga Imad ya fita. Tunda ta ga bai magantu ba ta san abin ya gagare shi ne. Maida idanunsa ya kan Fattoma ya ce Fatima faɗa min menene yake damunki. Cikin shashshekar kuka ta ce dadi wani abu ne yake motsi a cikina dadi wayyo Allah na dadi shikenan mutuwa zan yi. Ƙarasawa yayi wajenta ya kalle ta ya ce ba za ki mutu ba Fatima ki yi haƙuri kin ji za ki samu lafiya insha Allahu ki daina kuka Fatima. Gyaɗa masa kai ta yi ta riƙe hannunsa ta ce dadi abu ne fa a cikina yana tafiya. Murmushi yayi ya shafa kanta ya ce shikenan za a duba kin ji. Gyaɗa masa kai ta yi. Momi ta ce yawa diya zo ki sha tea kin ji. Girgiza mata kai ta yi ta ce a'a Momi na ƙoshi dai. Tana ci gaba da juya shayin hannunta ta ce no za ki sha mana kina jin yunwa ki daure ko kaɗan ne ki sha. Kabe fuskarta ta yi ta ce ni dai a'a. Jawad ne ya ce Fattum ki daure ki sha ko kina son wani abin ne. Girgiza masa kai ta yi ta ce yayi Jawad na ƙoshi kullum bana jin yunwa wallahi. Shiru Jawad ya yi sai kuma ya juya ya fita. Please yarinyar nan ta ƙi cin abinci kuma na san kai ne kaɗai wanda za ka iya sakawa ta ci. Murmushi Imad yayi yana girgiza kansa ya juya wa Jawad baya ya ce Jawad nufi kake yi na sake shiga dadi ya kore ni na sake shiga ya ce na fita daga ɗakin cause ni azzalumi ne. Let me tell you something Jawad wallahi in dai har ka ga na sake shiga lamarin yarinyar nan to fa sai dai idan an yi zance akan cikin da ke jikinta amma in dai ba haka ba babu abin da zai sake haɗa ni da shiga lamarin rayuwarta saboda haka dan Allah ka rabu da ni kaji. Numfasawa Jawad yayi ya ce Imad ba saboda abin da dadi yayi zaka shiga ba kai saboda cikin da ke jikinta wanda ya kasance naka kuma ka san duk abin da dadi yayi yana da hujja kuma you are the one beyond everything. Kai ma ka sani kai ne kai cousin komai. Juyowa Imad ya kalle shi ganin irin kallon da yake masa yasa yayi murmushi ya ce shikenan ni ne wanda na yi cousin komai I know Jawad amma komai abin da na aikata ba zan taɓa ɗaukar wulakanci ba kuma kai ma ka san haka ko da yake mahaifina ba zan iya zuba ido ya dinga wulakanta ni ba saboda haka ka rabu da ni please yanzu zan koma Kano. Me zaka je ka yi a Kano ɗin bayan ana wannan abin? Imad ya ce idan na zauna a nan amfanin me hakan zai yi? Zan koma dan ina da ayyuka kafin nan na shige Spain. Idan an kusan buga wasa akwai maganar da nake so mu yi insha Allah. Ajiyar zuciya Jawad ya sauke sanin ko me za a ce wa Imad ba zai ɗauka ba. Ya ce shikenan ni ma mai bi zuwa anjima zan zo Kano. Okay Jawad ya ce sannan ya yi gaba shi kuma ya koma cikin asibitin. Har sannan bata yarda ta karɓi abincin ba. Yana shiga ya kalle ta ya ce shikenan tunda
ba za ki karɓa ba, na kira Imad yanzu zai zo ya baki abincin shi. Da sauri kuma a firgice ta kalle shi sai kuma ta fashe da kuka ta ce a'a yaya wallahi zan ci abincin dan Allah kar ka kira shi dan Allah yaya. Ƙarasawa yayi ya karɓi mug ɗin da ke hannun Momi ya miƙa mata ya ce oya take it. Karɓa ta yi ba tare da ta yi musu ba ya koma ya zauna gefenta yana kallonta. Bata wani shati ɗin ba ta ajiye akan durowan gefenta tana kwaɓe fuska. Momi ta ce ya kika ajiye? Girgiza kanta ta yi ta ce Momi amai nake ji. Ɗaukan mug ɗin Momi ta yi ta ce no ki daure ki ƙara kin ji. Fashewa ta yi da kuka tana kallon Momi tana girgiza kai. Ganin haka ya sanya Jawad ya ce please Momi ki rabu da ita kawai. Okay ta ce sannan ta koma ta zauna. Tsaki Amisha ta yi ta ce wai wannan tagumin da kike yi na menene Salma? Ba fa zai sa mijinki ya dawo da ke ba. Gwara ma ki cire wa kanki tun kafin wani ciwon na daban ya same ki. Share hawayen fuskar ta yi ta ce ba za ki gane ba Amisha wallahi ina matuƙar son mijina. Ban san wautar da ta sanya na aikata haka ba. Wallahi ina son Imad fiye da yadda nake son kaina. Ba na son na rasa shi gashi ban san yadda zan yi ba don Allah Amisha ki taimake ni. Numfasawa ta yi sannan ta kalli ko ina na falon ta tabbatar babu kowa sannan ta ce murya can ƙasa zan taimake ki Salma amma kar ki bari Aira ta ji. Kafin nan zan baki namba na ɗakin otal zan zo na same ki. Gida mata kai Salma ta yi ta ce na gode sosai Amisha Allah ya ƙara zumunci. Murmushi ta yi ta ce amin kar ki damu ayi wa kai ne. Okay ta ce sannan ta miƙe tana kallon ta ce mu je mu yi breakfast. Tom ta ce sannan suka jera suka tafi ko ba komai Salma ta fara ji natsuwa a cikin ranta. Shi ko mai martaba shiru yana kallon Imad dan ya ma rasa abin da zai ce kusan 5 minutes suna haka sannan ya ce Imaduddin me yasa ka aikata haka? Me yasa zaka saki matarka saboda ta nemi haka? Baka san halin mace ba tana da rauni kuma kai ya kamata a ce ka nuna mata abin da ya dace. Imad amma kai ne wanda zaka sake ta? Wannan abin da kai bai yi daɗi ba Imad. Ajiyar zuciya Imad ya sauke sannan ya ce dadi ba ni da laifi Salma ta nemi na sake ta ni kuma na sake ta kos ba na son abin da zai zo ya ɓata min rai. Dad saboda haka yasa na yi mata abin da take so saboda halin da nake ciki ba na buƙatar wani abu da zai dinga hawar min kai dad that is all. Murmushi irin na manya mai martaba yayi sannan ya ce Imad kenan duk abin da ya faru ba dalili bane da zai sa ka saki matarka sannan kuma yana da kyau ka san abin da ya kamata ka aikata. Imad baka kyauta ba. I'm sorry dad girgiza kai mai martaba ya ce a'a Imad ka je ka mayar da matarka shine abin da ya fi. Numfasawa ya yi amma bai ce komai ba. Ganin ya yi shiru mai martaba ya ce kana iya tafiya amma zuwa gobe ka dawo. Okay ya ce sannan ya miƙe jiki a sanyaye ya fita. Murmushi ta yi tana ƙarasowa wajen ta ce shine za ka tafi babu sallama? Shafa kansa ya ce Fulani abin ne ya yi yawa wallahi shi yasa. Hararsa ta yi ta ce za ka ga abubuwa sun yi yawa Imad. Murmushi ya ce insha Allah gobe idan na shigo zan zo mu sha hira ki bani labarin iyalan Queen Elizabeth. Tuntsirewa ta yi da dariya ta ce kai kan baka da dama wallahi to Allah ya kai mu sai ka zo Imad. Amin ya ce sannan ya juya ya gaba. Shiru kamar yayi yana sauraron abin da Jawad yake faɗa masa. Murmushi ya ce wannan ba abu bane mai yiwuwa. Imad ba zai taɓa yarda ba ina sake nanata maganar nan sannan kuma bai kamata a yi haka ba. At all kawai idan akwai magani wanda za a iya bata a bata kuma na san akwai amma ban san menene intention ɗinka akan san a zubar da cikin jikinta ba. Kamal kullum cikin tunzura dadi kake yi kuma ka san Imad ka san halinsa ba tun yau ba. Kar ka bari ka shiga gonarsa domin ba shi da kyau. Miƙewa Kamal ya yi ya shiga zagayen ofis ɗin yana kaiwa yana kawowa kusan 2 minutes sannan ya kalli Jawad wanda shi ma yake kallonsa. Ya ce Prince kenan me kake tunani kai ma likita ne kamar ni kuma ka san ciwon da ke damun yarinyar nan ka kuma san maganinsa. Ina son a zubar da cikin jikinta ne saboda ta samu sauƙin azaba da kuma samun rayuwa mai kyau. Idan har tana zaune da cikin jikinta to ka sani daga nan har sanda za ta haihu wallahi ba za ta taɓa samun farin ciki ba. Abin da na faɗa shine kawai mafita. Jawad idan har aka zubar da cikin nan an wuce wajen za a yi mata aiki sannan ta samu ingantacciyar lafiya ta ci gaba da rayuwarta kamar kowace yarinya mai yanci shine kawai dalili na. Tsaki Jawad ya ce okay kenan ta samu rayuwa mai yanci shi kuma Imad fa. Kana faɗin haka ne kawai saboda kana jin son yarinyar a cikin ranka amma ba don haka ba da za ka tausaya wa abokinka Imad. Imad ya daɗe yana
neman matar da za ta haifa masa ɗa, Allah bai bashi ba, kenan sai ya bar ya yi wasa da wannan damar tasa a zubar da ciki. Ko da ni ne ba zan taɓa yarda ba, kamar yadda shi ma ya ƙi yarda. Kana iya nemo wata mafitar amma ban da wannan. Yana gama faɗin hakan ya yi waje yana buga ƙofar. Wani zazzafan numfashi Kamal ya sauke sannan ya koma ya zauna. Kansa a ƙasa ya ce, Momi don Allah ki yi wa dadi magana, kin ga wallahi ina son yarinyar nan ta zauna a wajena. Momi sau ɗaya ni ma na raini ciki kamar kowane namiji. Momi don Allah ki sanya baki dadi ya bari na tafi da ita. Wallahi zan kula da ita, idan ma bai yarda ba ya dinga zuwa da kansa yana duba ta don Allah Momi. Shiru Momi ta yi, jikinta duk ya yi sanyi. Tabbas tun da Imaduddin ya zauna yana roƙonta irin haka ba ƙaramar buƙatar Fattoma yake ba. Bai san magiya ba kuma bai iya ta ba. Idan kawai zaka bashi abu to ka bashi, amma baya taɓa magiya tunda yana ɗan ƙarami. Sai yanzu da ya zo yana roƙonta. Kin yi shiru Momi. Kallonsa ta yi ganin yadda ya rarro da idanu ta ce, Imad ba zan iya yi maka komai ba, sai dai zan raka ka ganta ba tare da Janar ya sani ba. Shiru yayi sai kuma ya ce, to Momi na yarda. Ita kuwa Salma kalle-kalle kawai ke yi cikin otal ɗin. Bata san me yasa ba, kawai ta ji gabanta yana faɗuwa. Tana nan zaune kusan wani awa kafin ta turo ƙofar bayan ta buɗe da mukulli. Ajiyar zuciya Salma ta sauke tana kallon ta ce, shine kika daɗe? Murmushi ta yi bayan ta zauna gefen gadon ta ce, I'm sorry wallahi na tsaya wani fak ne an gayyace ni. Shi yasa. Oke ta ce sannan ta gyara zamanta ta ce, ina jin ki Amisha. Kwance take rufe da idanunta amma ba bacci take ba. Ta yi hakan ne saboda kawai ta ji daɗin jikinta don duk idanunta sun yi mata nauyi. Tsayawa yana ƙare mata kallo wanda bai taɓa yi mata irinsa ba. Tabbas Fattoma kyakkyawa ce ajin farko. Ko da yake yanzu ta yi duhu amma hakan bai hana kyawun ta fitowa ba. A hankali kamar wanda ke tafiya kan ƙaya ya ƙarasa wajenta. Saurin buɗe idanunta ta yi dalilin numfashin mutum da ta ji. Da sauri ta yi baya tana sakin wani irin kuka tana haɗe hannayen ta waje guda. Ta ce don Allah don Annabi Uncle ka yi haƙuri wallahi na sha tea ɗin. Na ƙoshi don Allah kar ka dake ni kaga ba ni da lafiya wayyo Allah. Saurin rufe bakinta yayi da hannunsa yana kallon ta ya ce nutsu. Yana masa kai ta yi sannan ya zare hannun nasa. Kallonsa kawai take yi da mabayyanin tsoro akan fuskarta. Numfasawa ya yi sannan ya ce Fattoma ki haƙuri kin ji I'm sorry ba zan sake dukan ki ba. Ba zan sake yi miki faɗa ba. I promise to you that dan Allah ki haƙuri ki yarda mu tafi tare. Kallonsa ta yi tana girgiza kanta hawaye na biyo kuncinta. Hannunsa ya sanya ya goge mata sannan ya ce ki taimaka Fatima. Na san za ki taimaki Uncle ko? Fashewa ta yi da kuka daidai lokacin dadi ya shigo ɗakin yana masa wani mugun kallo ya ce uban me kake a nan? Shiru Imad ya yi kansa a ƙasa domin a wannan karin tabbas so yake yi dadi ya bashi ita. Bare ɓace dadi ya kalli Momi wadda shigowarta kenan ya ce Aisha akan wane dalilin zan sanya doka ki karya min ita. Kanta a ƙasa ta ce I'm sorry. Tsaki ya yi sannan ya kalle shi ya ce za ka zo ka fita ko sai ranka ya ɓaci a nan wajen sha kawai. Sakowa yana zuwa ya tsuguna kan ƙafarsa yana kallon dadin ya ce don Allah ka yi haƙuri. Na san na yi ba daidai ba na yi kuskure amma wallahi ba zan sake maimaita shi ba. Zan kula da rayuwarta har ƙarshen tawa rayuwar ba zan bari ta zubar da hawaye ba. Ko da hakan zai zama sanadiyar zubar nawa hawayen don Allah dadi ka taimake ni ka bar ni na tafi da ita. Ina son nima na raini cikin matata kamar kowane miji dadi don Allah ka yi haƙuri ka taimaka dadi. Numfasawa dadi ya yi sannan ya ce Imad kenan wallahi ko da za ka shekara kana faɗa min irin waɗannan maganganun ba zan taɓa yarda da kai ba. I will not Imad. Ba zan kuma baka yarinyar nan ba domin ka gama zaman aure da ita kamar yadda ka barta a gaban kowa cewa baka son ta babu wanda ya isa ya yi maka dole. Imaduddin za ka sake ta ko da kana tunanin ka gama da rayuwarta tunda ka yi mata ciki hakan ba zai hana ta aure ba. Imad saboda haka idan har baka son ka ga ɓacin raina wanda ya shige wannan to ka tashi ka fita daga cikin nan wajen. In fact ma bana son na sake ganin ƙafarka a cikin wajen nan. Fatan ka fahimta. Kamar wanda aka yi wa duka haka Imad ya miƙe kansa a ƙasa ya tafi daga ɗakin. Da kallo Fattoma ta bi shi har ya fita. Cikin ɓacin rai dadi ya ce wa Momi wallahi duk ranar da kika sake aikata irin wannan Aisha sai na ɓata miki rai fiye da tunaninki. Shiru Momi ta yi yayi tsaki ya fice daga cikin ɗakin. Masu sauraron mu duba da yanayin lokaci za mu ɗan tsahirta a nan sai ku da aka ci zuwan shiri na gaba. Kafin sannan ni Aisha Ahmad Iguda nake cewa mu huta lafiya.